K1 Emana Listen gani nan me wanka da faru ne. Empty on Why the am I lip. calling this doctor amma baya so ya pikin? Why am I calling this doctor amma baya so ya pikin? Why am I calling this doctor amma baya so ya pikin? Likita ga mu nan dukan muna jiranka, dan Allah kar ka bari mu sake yin kiranka. Malam mai wanka da faro gani nan a gate, ka gaya wa mutanen ka su kasance a set. Yawwa gashi nan yana shigowa, Amma kun wanke hannunku da ruwa mai zubowa. Ku tsaya daga nan, kada wanda ya yi matsowa. Sannan ku bada distance, kada ku yi matsewa. dalla rufe mana baki. Gashi nan ka jawo ma wani ya fara tsaki, ga 'yan mata nan ma suna ta murguda baki, ga 'yan labai nan ma naga kaman zai yi zaki. Ba fa zuwa muka kai ta mana surutu ba, saboda mun yi shiru ka tsaya kana ta zuba. Akwai waɗanda a nan ba su kifa a mutu ba. Sorry mai gida, mai kuna no vex. Yanzu muna so mu ci gaba da rayuwanmu. Likita menene matsayin lafiyanmu? Duba da yadda result ta bada. All of you my people, dukan ku positive. Me kake nufi? Sorry, dukan ku negative. Me kake nufi? Dukan ku ba ku da corona.